kuɗi. Dole za mu fito da bayani kar ku ce baki na aro kan batun juyin juya hali kar a kai ku aje a baro. Igiya ta zato daurinta akwai wuya da zaman da faro duk abin da ka samu Allah ne mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasa ya kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. shi faɗan Musa maganar tafiyar sa tsari ce usuli sannan yana kishi da matasa don su tashi su san asali siyo karatu su gina kansu da ma wasansu cikin usuli ba abin da ya zarce wannan kun ga aikuwa ya fi kuɗi. Kwankwasa ya Kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. shi ya tashi matasa ya ce kar su zauna yan ta bige akwai na dala da gwala da binin su sannan da akwai na fage babu lokal gamman din da ya kyale kaga ku an yi rage dora su hanya ya ta sana'a su san mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasa ya kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. idan ana neman jagora ni na ce oga na gano ya tsaya ya jajirce a hakan mutunci ne ya gino daraja ya samu har da mutane nasa in ka buka auno duk dan halakci ya san wannan ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasa ya Kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. shugabanci na tafiya muna magwarzon ya fi rago mai guri da gurinsa a bar masa na gano babban bango nasarorin Kwankwasa na da yawa bare na iyo irgo shugaba kuma ga jagora mu mutunci ya fi kuɗi. Madugu ya gaya mana wannan Babu ba kara gade duk masoyan Kwankwasa na biya ai mutunci ya fi kuɗi. Kwankwasa ya kaji gida mu mutunci ya fi kuɗi.